alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar sauti sannan ka yi liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Ba ɗauke su komai ba ka dage ka dinga kan wuka ma sa manja Allah ya taimake ka kana nan Allah ya taimake ka ikon Allah ashe Allah da ya za ka ga gidan nan yanzu nan da mun sauke shi kenan muna aje shi kana shawo kwana ai yanzu nan muka dauko shi daga gwagwamar kayan nan saboda na fuskanta cewa ba za su karasa ginin nan akan lokaci ba wai wannan gidan kake magana wannan gidan din da kake gani yau aka kawo yanzu nan aje shi kenan na tsaya nan gurin ina duba an gani ya tsaya da kyau ko bai tsaya ba ai mu nan ba na wasa bane ai wannan ba na wasa bane a wallahi ba na wasa bane ka to wannan gidan da aka dauko shi yanzu nan na kawo shi ina aje shi nan gurin na tsaya wannan gurin duba ya tsaya da kyau ko bai tsaya na ba ga jikin ka gabaki daya jiki ga sai zaba nake ba haba dai ta dai ikon Allah ka san shi abin al'ajabi baya karewa ba karewa a duniya kwanaki da naje ni Katsina ka san Katsina yanayin yanda garin yake yanda garin ka shigo ma zaka ga kana wai menene turai suke cewa blocking ko za ka yi blocking da kaga wannan na bangaje wannan na bangaje ka da bindiga a jikinsa mutanen da suke daji yanzu sun shigo gari Katsina kai iya tashi hankali ma sai ka je batsari a batsari akwai wani harbin da aka yi to tun daga batsari aka yi harbin nan da na samu na rabi a cikin wata bishiyar dorawa kamar haka yawwa kamar haka da na rabi na yi shiru can sai na ji kukan jariri a gindin bishiyar a gindin bishiyar inya na ce to yau kuma abin ta kai na leƙa haka ka duba me ke faruwa na ga wani dan saurayin kiyahihi da kana su kimar kaciya kana nufin an masa san samu kiyashin ne suka samu kaciya yake kaciya dan uwansa wato ku dai dama ba za ku mai hali dai ba zai bar halinsa ba kenan to yanzu na rabar dan uwanka irin abin da ya ga kenan kai ma abin da ka shuka ni kuma da ka sharce ni ai baka ji na ce ma na ko